suka duba wani musiba da muka samu. Yanzu dubi Profesa Rijiyar Lemu, ka buɗu baki, ka zage shi, ka zagi littafin shi, ka yi kwandemin ɗin shi don neman suna. Kana jin masu wannan ɗabi'a inda sun yi karatun da gaske a gun malamai, ai da kamata su san darajar malamai, ba za su musu haka ba. To duk wanda bai je ya zauna ya yi gogayya a zaure, ya yi karatu ba, ya je ya yi haya Islamic, ya je ya yi karatu online, bai san darajar malamai ba, bai ma san wani malami ya koyar da shi ba. In karatun online ne, wannan malami ne? Ai ba malami ba ne, maɓarraci ne. Fassara daga yara ba su iya ba, jan bakin ba su iya ba, karantawan bai samu ba, ta yaya fassara da ya faru? Kuma ga wa'anda su fassaran daidai ne, karantawan daidai ne, kuma ka yi kwandemin ɗinsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasiha na zuwa ga afakallah, afakallah ka ji tsoron Allah. Afakallah ka ji tsoron Allah, ka sani cewa kaman mun saya gaban Allah, Allah ya mana hukunci. Afakallah, lamarinka da abin da kake yin ga wannan shine ainun nifaq, ainihin munafinci shine lamarinka, abin da kake yi. Afakallah, gaskiya maganganun da nake fadi maka yana min zafi kuma yana damuna fadi maka wannan magana, amma ya kamata in fadi saboda na sai cewa kaman in ma in girme ka ko ni da kai mai sara kan wannan nake siye nake maka magana, nake maka nasiha. Afakallah, kaga abin da ya kawo lamarin batun Dr. Jamilu da talibai na wato yan Kano ko in ce Najeriya gaba daya. To lamari ne a lokacin na batun Sheikh Abubakar Lawan Trayon da ya faru, yan bid'a suke son a hallaka shi. A wannan lokacin na maluma aka tashi aka yi wato maganganu, an samu manyan maluma a ciki suka fito suka ce wannan shine akidar ahlus sunna wal jamaa. To na daga cikin aka samu waɗansu kuma shi abin ya dame su. Na ga maluma da ban son zakar sunan su, kamar maluma kaman guda uku da suka fito suka ce da kare tauhidi na Allah shine farko, sa'annan ma a zo kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma a lokacin na ake kare tauhidi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, akwai wasu malumma da suka ja baki suka yi shirum. Lokacin da naji suke fadi wannan magana, gaskiya ni na samu damuwa, saboda ba lokacin fadiwan shi kenan ba. Amma ba su ce komai wannan lokacin ba, amma gashi na Lawal Trayon ya taso, an fito an yi cewa aka saka baki cikin kuma ana karewa. To wannan shine abin da yasa ya kawo maganganu na Dr. Jamilu Gaddu baki daya. Muna roƙa Allah ya tafiyar da wannan magana saboda ba alkhairi bane. To amma afakallah